amadul udwi cuta ce wadda Bahaushe yake fassara ta da cuta na sanyi. Ga asibiti sukan ce mata cuta ce ta PID infection. Daga cikin alamar ta mafi girma yace shine tana raba alaka tsakanin mata da miji. Kuma cuta ce da yace tana sabbabar da yawan zuban ciki ga mace, kuma tana sabbabar da irqun nisa, mace za ta iya wata guda, sati biyu tana zubar da jini. Cuta ce da yake sanya wa mace khurujul ma'ul abyad, tana zaune za ta dinga discharging ko ta dinga fitar da wani ruwa samin aw saqil, ko ya zama yana da kauri with odor kuma yana da wari. Shi yasa Professor Az yace binciken da suka yi, duk matan da take da PID farko tana da headache, wai wani ana tana ciwon kai, akwai back pain, ciwon baya, akwai abdominal pain, ciwon mara, akwai pain during intercourse, ma'ana lokacin da mijinta yake alaka da ita tana jin zafi, akwai bleeding after intercourse, ma'ana bayan ya gama sai jini. In tana da kishiya, an yi auren dama kishiyar ba ta so, sai a ce mene, an mata sihiri. Sannan wannan ciwon yana sa miscarriage, yana sa itching, yana sa weakness of body, yana losing na appetite din mace.